Shigo mana. Na ga ɗakin kai kaɗai. Eh? Na ga ɗakin kai kaɗai ne. Eh mana shigo mai meto. Ka fito waje mana sai mu yi magana. Ya za mu yi magana a waje fi sabila sirri ne fa za mu. To ai na ga ɗakin ba kowa ne. Eh mana ba kowa a ɗakin. In shigo kuma? To in ba kowa menene sirri za mu fa. To. Amma to mu yi magana mana a nan. A'a. Akwai dalili ba za mu iya a waje ba saboda sirri ne sai mun shiga ɗaki tukuna. Me wai sai wani duba ke kina wannan me ya faru wai? Ba komai. Tsoron me yake ji? Kin gani da bulala ne? Ba komai. To ki shigo tun nan ce ki shigo mana. Yawwa ko ke fa ba. Ke wannan. Ki saki jikinki mana. Yawwa ko ki zauna mana in kawo miki da ki sha. Yawwa. Ko ke fa? Amma na ga kai kaɗai ne a ɗakin. To da ni da wa ke so ki gani? Eh? Ba kowa ne? Ina mai ɗakin? Gani? Me ya faru to? Lafiya lau dama dai. Kwana biyu ne ban ganka ba. Ai kin kyauta wallahi. Da na ganke ba ƙaramin daɗi na je wallahi tallahi. Gaba ɗaya na kasa samun sukuni. Masha Allah. Ai yanzu ko zaki samu sukuni. Na? Yanzu zaki samu sukuni kuwa. Yawwa. Me ya faru? Ya kamar kin ga dodo daga zama kusa da ke zaki matsa. To ai na gane ka zauna daga can mana. In na zauna kusa da ke me haba soyayya muke yi ba. To ba komai menene? Saki jikinki. Yanzu ina jin ka. Ga wannan ki sha. Yawwa energy drink ba. Ki samu ƙwari da kuzari a jikin. Sha. Gashi ba wuta ma wallahi an ɗauke wuta. Yawwa ko ke fa. Ya gari. Ke da zaki kurɓa sosai? Ai na sha. To yawwa. Ɗan kamu ta nan, ɗan cakku ta nan. Zan iya tafiya? Wa? Yaushe yanzu? To ai na ga ba kowa mu kaɗai ne fa. To dan mu kaɗai ne menene a ciki? Wani dodo ne ko wani abu? A'a. To. Dan kwanta mana ki huta. In kwanta kuma? Ki huta. Haba, in kwanta kuma? To menene a ciki? Ke da ɗakin saurayinki? Wai ni zuwa ne kawai mu yi magana in tafi ba wai na zo kan. To mu yi magana. Bari saboda sirri bari tura kofa. Me? Eh? Kofa kuma? Saboda ba sirri za mu yi ba? A'a ni dai a bashi haka mai magana. Bari dai kawai in ji za mu yi magana a waya. A waya kuma? Ga ni ga kike ce za mu yi magana a waya? To ai bari dai in tafi.